Fine. Ya gari? Alhaji. Ya gari? Ashe ka zo. Dan matsa da Allah, dan matsa da Allah. Ya gari? Lafiya, lau na aje ka kana ta jira na. Ba, no problem. Dala. Wannan almajiri ne? Ina ni ma nan na ganshi. Ya gari? Lafiya, lau Alhaji. Kai, wannan garin naku ya ci karamuka da yawa. Kaɗan ne ya rage da na yi fanco. Daman da Allah ya sa da raba wani yana zuwa sai ce ɗau motar kawai. Allah sarki, kaga ko da ka ƙara mai arziki. Dama yana ta yawo a gari. Ai sanadinki yan garin nan za su kudance. Allah Alhaji. A sosai ma kuwa. Shi kenan. Yawwa, kin sa abin da yasa nake son ki? A an rufa mu. Saboda yanayinki, tsarinki kin yi kama da tsarinki na yan rawa ne kawai. Daga kan rawar digilo abin da ya kawo kan rawar Indiya. Alhaji wane mu wane rawa, mu da kokanni ba ma yi a TV. Kuma gashi kin mun kama da kuryanka. Wace ce wannan kuma? Wata yan rawa ce. Anya ba zan haɗa ki da wannan ba. Ai mu gaba ɗaya ƙauyen nan TV ɗaya ne gare mu, kuma ko da yaushe kana ɗan aikacen gida. Kuma yanayinki na yan rawa ne ba. Ai kawai abin da ya fi in haɗa ki da Alanuhu ku je ku yi ta rawa saboda shi kin san a Hausa fim da Alanuhu da Usha su ne yan rawa a dai Hausa fim. Allah fa. A'a wai na yaran an dai rawa ce. Allah sai su koya min. Sai an haɗa ku da Alanuhu ku je ku yi ta rawar nan ta Cakami Cemele. Kin san shi dan mazari ne. Allah Alhaji. Da shi da Usha wannan yaran Usha ba? Ma'ana Usha fa rawa kenan. Wata rawa ce Usha. Muka ko bacci nake na ji Usha to da lankwasa nake tashi. Idan ya tada rawar shi in tsiye shi ta motsa kenan. Daga farin tafin sawun shi zuwa ƙarshen duwawun shi zaki ga kawai da nan ne yake rawa. Yawwa daga nan zuwa ƙarshen duwawun shi. Allah. Shine ake ce mishi azanto. A'a. Shine kai ma kake so ka koya. No. Su aiki san wannan sai yara. Me yasa gidan nan ba a wanke shi ne? Alhaji. Tare shi zai yanke ni wannan. Alhaji gidanmu ne fa. A rufi ne nan?